zamani mai kula wajen gyara mata. Nemo ma mun shirya mata gobe kiwa kan jigata. Na yi suna wajen haɗa sirrikan gyara mata. Ku sani cewa mun cibiyar Islamic Herbal muna gudanar da ayyukan mu a bisa tsari da kuma ingantattun magunguna. Zan yi amfani da wannan dama domin kiran al'umma baki ɗaya. Ina amare da zaurawa masu kishin kansu, Mama Shiram ta kawo musu haɗi na musamman wanda suka haɗa da haɗin daɓwa da ƙwanƙen shila na amarya, da dahuwar tsoka 10, dahuwar tuttuɓe a dumulmula da turaren wuta na tsugunnu. Mama Shiram ba ta tsaya a nan ba domin ta gwangwaje mata ta fitar da su kunya. Ta kawo muku sahihan maganin infected. Maganin Maman Shirin ba a yawo da shi a mota ko kuma bin kasuwanni. Domin ganawa da Maman Shirin, maza ne mai ta Jigawa State Women Local Government titin mai gatar road, daura da masallacin ɗan gari layin Jamba Halal Hotel. Ko kuma ku tuntuɓe ta a lambar waya kamar haka 081 30 25 40 82, ko kuma ku yi satin ɗinta a yanar gizo-gizo ma'ana YouTube channel sai ku danna Maman Shirin mai maganin mata. Maman Shirin mai maganin mata sai gozo. Domin ganawa da Maman Shirin, maza nema ta kan titin Megatar Road, daura da masallacin ɗan gari layin Jambaha Halal Hotel, ko kuma a neme ta akan namban waya kamar haka 081 30 25 40 80. Sai kun zo. Daga ta Maman Shirin mata gumbala tana ba da gata. Likitar zamani mai kula wajen gyara mata. Nemo Maman Shirin mata gumbala. Kada ku manta ku danna subscribe a Maman Shirin mai maganin mata. Sai kun zo.